in kana son cikakken wanka mai kamala ka kawo ruwa ka aje a gabanka, ka karkatar ka wanke hannunka sau 3, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai kuma kai kurkurar baki, ka shaƙa ruwa, ka face, ka wanke fuska, ka shafa kai da fatun kunnuwa, ka wanke hannu, ka wanke kafa, ka kayi alwala. Sai ka dawo kai kuma ka wanke shi sau 3 da ruwa, duk nan zuwa wuyanka, duk ka raba zuwa nan wuyanka, ka tabbatar ko ina babu lum'a. Sai ka sako kafaɗar dama cikin hammatarka har zuwa ƙarƙashin tafin kafarka, sai ka da ɓangaren hagu, sai ka zuba ruwa a bayanka, ka cuɗa, ka wanke gabanka, shikenan. Sifatu kamal kenan wanda aka fi so. Na biyu kuma anniyatu wa ta'mimul jasad bil ma. Dama kana da bahon wanka, ko kana da shaya, ko kana da swimming pool, ko a bakin kogi kake da janaba a jikinka, sai kawai ka ce bismillah, kai alkafira, ka faɗa ruwa.